A yau mun zo garin Dan Huntuwa, Jihar Zandar. A wannan bidiyo inda za mu muhawara bisa kan auren gaugawa. Ko ma san da zuwa? Yawa sanin zan dai. Daga gona ake? Wallahi daga gona nake. To irin toran ne kai ko? Wallahi wani dan noma na ne da wani dan tono na a cikin wannan miyar tau. Eh. Shine naje na dan nome na cikin miyar na nome. To je ko? Rahila je dauko ruwa. To madalla. Yi ruwa. To an. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum assalam. Sanni dai, sanni mai gida sanni. Haba. Ai sha urana. Haba. I'm going to go to the house. Wake da gujiya da haɗi komai yayi kyau kawa bana dausiya tunda ta samu masoyi shirya za yi mata arme ni ma ina tsara a hudda ta daga lakwalkin wannan a mata arme ni wannan lakwalkin dama ba san ta ba nake tunda kaga yar gidan ta gan masu attace tun bara an mata diyar el abba masu attace tun bara an mata kuma ni ko an hanin lakwalki wannan ban gashi kawa hudda ta a mata armen ta ko ya ka gani war gida tunda shawara da na baki ke ma kin gamsu da ita kawa dausiya bana kawa he mu shirya mata arme Nema abin kan shawarar mamma mata arme kawai. Kawai a mata arme. Ah, bana kawai wannan lakwarkin hudda ta zami. Kawai arman ta zama mata. Yi haka dai ya kamata. Da ga masoyanta. Yi dai. Kan ta samu masoya za mu barta. Da yi kyau dai. Dan so ba ta an masa arme. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Dausiya lahiya kika zo a gaggauce? Wai na zo gida ne naji an ce za mun aure. Dausiya arme wa, arme kika ce barin ƙare yanzu na ƙare aiki barin tashin jiyan wanke hannuna in je in sami iyayen naki in ji. To na koma gida he an jima. To ni ma ga nan zuwa yanzu zan wanke hannuna ne zan yi na ƙare aiki zan tantar da iyayen naki. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum salam. To, sai babu subilla. Ni alwaraka kike? Bismillah wallahi. To Zainabu mun lahiya ku. Lahiya lau sa'iba ina wajen ku. Lahiya lau. Wajen ku lahiya. Lahiya lau. To madalla. Ya zazzabin wannan damuna? A zazzabi bana ai da sauki da ana shiga gidan sange da an ga gidan sabo da an gaggane. Zainabu gurin ku nazo ne yanzu dausiya ta iska yanda wani zance tace za ku mata aure bana. Eh da ni da babanta muka yi shawara za a mata arme bana. Kakan bana Allah ya nuna mu. Ni ko gani nike kamar dausiya bata isa ba arme shekarar ta 14 rakan ho. Kuma ga tana makaranta. To kuma shawara ai tana gurin babanta sai dai an kira shi an je inda yake. Ina so shi kira min baban nata. Baban nata ma iya ciki. A yana ciki? Yana ciki. Ina son shi ma yanzu ina son zamu zancen shi ma da shi. To eh haka ya kamata da. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Yau manya ne a gidanmu. Wai ɗakin ƴan mata kai. Wallahi. To madalla. Madalla. Sannun ku da zawa. Sannun ku da zawa. Muna lahiya ku. Lahiya lau. Ya gari. Barka lahiya lau. Ina aiki. Aiki fa lokaci. Ya wannan zazzabin na damuna. A zazzabi bana alhamdulillah. Bana tunda an waye mu kai dalilin waye kan wannan muna shiga gidan sange. Eh. An rarraba mu gidan sange. Muna shiga da wannan zazzabin din ga tsabta muna yi. Maman gurin ku nazo. Yanzu dausiya ta gaita ta same ni. Tace tana lakwalkinta za ku hudda ta kuma ta aure. Dausiya yarinya ce karama. Kara 14 za ku hudda ta daga lakwalkinta tana san lakwalkinta tana karatu tana kokari. Za ku hudda ta daga lakwal kuma ta auren gaugawa. Ba mu yi ba da ita. Ha ga ya muku yi. Tace ta zo daga lakwal ta ji kuna zancen ta rabe ta ji. Eh wannan maganar da ta je miki da ita haka nan ne. Kware ku an yi haka. Gani muka yi damunar ta bana alhamdulillah ta yi kyau kenan ya kamata nake bai uwar ta shawara mu mata arme a dalilin wani ne nake bai uwar ta shawara mamman ni a gani na dausi ya karamar yarinya ce shekarar ta 14 kuma tana lakwalkinta tana kokari
me kamata ba kuma ta auren gaugawa yanzu yaro namiji ko mace suna da haƙin su ya kamata a su kai shekara 18 kafin amsa aure yarinya diya mace ya kamata a kalla ta kai shekara 18 kafin amsa aure alman gaugawa yana bata ƴan mata rayuwar su ya ta ce fadin fiyel ko ma diyar ku ce fa mamman bai kamata ba ku taushe mata haƙin ta ku takura a rayuwar ta ƴan mata da tare da ƴan maza suna da ƴancin da za a kiyaye saboda kyakkyawar rayuwar ƴan mata ya kamata mu bar su jikin su ya ginu kalmu musu auren gaugawa yarinyar da bata kai shekara 18 ba jikin ta bai kosa ba auren gaugawa yana iya janyo mata matsaloli da yawa yarinyar da bata kai shekara 18 ba aka mata auren gaugawa yana iya sa ta yawon duniya shine karuwanci tana iya samun yoyon hutsari inda samu yoyon hutsari mijin da take tare da shi ya guje ta ya tsane ta a kawo ta gida kuma uwayen nata da kuke tare da ita kuna jiya har ku kai ku tsane ta kafin ta bar duniya kuma yana iya sa su ta rasa rayuwar ta ma wajen aihuwa wani irin matsaloli auren gaugawa ke haddasawa yoyon hitsari yawon duniya ko karuwanci bartaya tsantsaninta kuma yarinya kafin a mata arimi ya kamata a bata abinci mai gina jiki mai sa kuzari wanda an mata arime ma ta kai shekara 18 an mata arime ma wajen aihuwa ba a samu ba matsala abincin da ya kamata a bata abincin da ya fito daga hanyar dabbobi kamar kwai kihi sinama da sauransu akalla abincin nan a bata so 2 zuwa so 3 a sati menene uba da uwa ya kamata su yi dan su kare ɗiyansu da auren gaugawa uba da uwa su bar ɗiyansu ƴan mata su yi karatu har su kai akalla shekara 18 maka aika sa su aikin zai takura musu mai yauni wajen rayuwar su me ya kamata ne saboda kalmuwa ɗiyanmu mata arman gaugawa ya kamata mu sa su lakwal su yi rogon karatu mai nisa har su isa arimi menene uwaye ya kamata su yi don jikin ɗiyansu ya ginu kafin a mata aure uwayenta su ba ta abinci mai gina jiki kamar abincin kayan lambu abinci da ke hitarwa daga dabbobi kamar nama kihi nono da sauransu lalle sai ba magana nan da kika gaya min tana da muhimmanci kware-kware da gaske ƴan matan da suke da ciki kuma suna yayyan hutsari ne ya kamata a musu wai tun kin riga kashi ne dan kar su mutu wajen aihuwa ya kamata a kai ta awon ciki akai-akai kuma a biwa mijinta shawara da ya taimaka mata ta aihu a gidan likita a sa'i ba ashe shine ba mu gane ba muke yaya rakan-kanan arman gauga su da samun matsala wajen aihuwa dan tsirar rayuwarta kuma da kare ta da yoyon hitsari menene uwayen mace mai ciki da bata kai shekara 18 ya kamata su yi uwayenta su kai ta wajen awon ciki gidan likita a gamsar da mijinta ya raka ta wajen haihuwa gidan likita gaskiya sai ba wannan labarin da kika ba mu mun gode da labarin da kika ba mu saboda mun matsa da ba yara amran gaugan nan mun gode tun waye mu kan mu abu sakan haka nan ni ma na gode da shawarar da na ba ku ka dauka na gode yanzu ku tashi mu tafi gurin mu shan kiwon lafiya ya ƙara ba ku cikakken bayani akan bisa auren gaugawa to madalla Assalamu alaikum. Malam mamma. Barka almajir mala. Kaje. Kina zuwa nan. Barka. An gun lafiya. Lafiya. Barka lafiya. Barka. Ina aikin waraka. Aiki wasai. To madalla. Ya noma ke. Wallahi daga giwa nake. To madalla. Madalla. Lafiya nake ganin ku haka. Eh wara faduwa ta zo daidai da zama. Dama gurin mushal likita ne zamu je su ganshi. Dausi ya dazo ta zo mun daga da wani zance. Za su mata aure. Shine zamu tai wajen mushal likita ya waye masa kai bisa kan auren gaugawa. Dausiya kuma da ba lakul ba take? Eh lakul take. Lakul take.
ta mi shidda ma take ta shidda kuma da mi za mu da arman gauga a mu ka san ha al'adan ka san yanda arme yake tun yarinyar da ta kai shekara 14 ya kamata a ce an mata arme ka duba haka ga kawayenta ma din an musu arme yarinya kamar da wasiya a ce ba a mata ba arme shekara 14 yarinya a gidan an shigo da ni da ita ya kishi ya ai ya kamata kamar da wasiya a ce a shekara 14 an mata arme yo ai mallama diya ba arman bane matsala abu saboda abin da zai biyo baya har akwai wani abin da zai biyo baya mallaman mamman matsalolin su ne kamar yoyon hutsari tana sawa daya mutu ko uwa ta mutu ko kuma a mata fashi yanzu barama annan wannan makubutan namu ya kai bai kai barama anan an wa wata fashi kana gani yanda ya kaita ga halaka da ita da dan nata bayanin da ka muni na gamsa ina iyo yuwa akwai kamshin gaskiya a ciki karinya ya kamata a barta ta yi lakwal don ta taimaki kanta ta taimaki iyalinta da ma iyayenta zuwa gaba wannan bayanin da ka muni na gamsu da shi mun gamsu gaba ɗayan mu da ni da uwar gida kuma za mu waye wa kai wani kai ma a bisa kan shi saboda za mu barta ta ci gaba da karatunta har ta kai wani lokaci ma ta kai har ta wuce shekara 18 ma kana mu mata armanta to wallahi muna miki godiya sa ibanan zan ce mun gode na da wasiya arman da na bana da yi mata zami amma tun da kika kawo ta je ta miki kuka kika zo kika gaya mu kama kin galgade mu kin mun mu faɗa mun ji mu ma mun gode mun ji dadi kawai barta zami ta ci gaba da lakwarkin ta har tsawon shekara 18 makomi yaro ai shine kowa ne to ma da na gode da na ba ku shawara ku dauka to ma da lana aiki an ji dadi shi to sai an ji mu ina kire da yan uwana maza a bar yara su yi kace gaba da karatunsu an kwa arme ne a yi kabarinsa har lokacin da kai suka isa arme kanan a musu saboda su yara incinsu ne a bar su yi karatunsu na lakon kuma an zama musu arme ya kamata a ce mun shawarce su saboda domin mu ba su incinsu ne da kai ma mu shawarce su mu gaya musu su ma su ba da yardar su ina kira da yan uwana maza da Allah mu bar su yi kakaya shekarun da ya kamata su samu su arme kamar shekara 18 mace ta kai har shekara 18 kana a mata arme ni ma na ji dadi na gode da iyayena suka bar ni zan ci gaba da lakwalki na ji dadi kuma na gode da iyayena ba za su mun aure ba sai na kare makaranta ta sannan he na ida shekara 18 na gode a uwar daki na a matsayina na uwar daki na gode da kiran da nake wa iyayen yara suna daukan shawara da nake ba su ina kira da babbar murya ga sauran uwayen yara da in sun ji wannan sakon da na bada su yi koyi da abin da na faɗi musu